Wato, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa da abokan arzika, dan Allah dan annabi ku taimaka ku yi min sharing ya je gurin wannan butulin. Wannan butulin mara imani, mara jin tausayin al'umma. Wallahi mutanen Dutse da Kyawa mun yi Allah wadai, mun yi da na sanin da zaɓarka. Wallahi ɗahirin madaki katika. Wallahi mun yi Allah wadai da na sanin zaɓarka. Ba zai yiwu a ce mu zaɓe ka shekara ɗaya shekara nawa yau kana kan kujerar nan. Ba ganin ka muke ba wata tsiya kake tsinana mana ba. Dan Allah in dai ka san kai ɗan Dutse ne ko Kyawa mai wakiltar wannan ɗan majalisar Ɗahiru Madaki Katika, in dai ka san yana wakiltar ka, dan girman Allah idan ka haɗu da wannan bidiyon ka taimaka ka yi min sharing. Wato mara imani, wallahi wannan ya kai mara imani. Kuma mu har abada ba za mu daina zagin mutumin da yake cin amanar ƙasa da cin amanar mutane ba. Wato wannan mutumin da kuke gani shine ɗan majalisar tarayya, wato mai wakiltar Dutse da Kyawa. Ya ci amanar mu, ya ci mutuncin mu, babu aikin baƙi bare na fari. Dan Allah dan annabi, ga siyasa tana tahowa, idan ka cika mu ganka a gurin kamfen ka zo guraren mu ka ce mu zaɓe ka. Wallahi tallahi ko me muka yi ma kai ka jawo kanka. An gaya muku wai ku kaɗai ne masu waye, ku kaɗai ne kuka san daɗin siyasa, ku kaɗai kuka san meye siyasa, ku kaɗai kuka san mugunta, ku kaɗai kuka sabida aikin banza aikin wafi, rayuwa ɗaya ce wallahi. Ko me za ku yi na rantse da Allah, bari in gaya muku, wallahi an kawo ƙarnin da duk ɗan siyasar da ya kuskura ya rena wa mutane waye, wallahi yana kan munbari za mu janyo shi. Kafin ma a gan shi wallahi mun tattake shi wallahi. Wani irin rashin imani ne mu zaɓe ku da rana da ruwa da iska, ba wata bura uba kuke mana ba, kuma mu zaɓe ku babu abu, kai ba gyaran makaranta ba, ba gyaran hanya ba, ba gyaran kwalbati ba, ba gyaran wuta ba, ba sola ba, ba ‘ya'yanmu ba, babu wani empowerment na ‘ya'ya mata ko ‘ya'yan matan aure ko yaranmu matasa, ko babu wani abu da kai. Ka dawo dan Allah dan annabi ka zo ka ce mu ƙara zaɓar ka. Ai butulcin da kai wa iyayen gidanka ba, mu dai mun san duk ɗan PDP jihar Jigawa idan ɗan halak ne to da zai ɗau halin mai girma Sule Lamido. Kowa ya sani wallahi ɗan PDP jihar Jigawa idan ɗan halak ne zai ɗau halin Sule Lamido. Idan baka ɗau halin Sule Lamido da ba za mu kafa hotonka mu zaga ba. Ba za mu kafa hotonka mu ce ba mu kai abin arziki ba. So don haka mu ba za mu daina gaya ma gaskiya ba. Wallahi wannan farin gemun naka karka kuskure mu fara kafe shi muna zagi. Dan Allah dan annabi a yi min sharing ɗin bidiyon da ya je gurin wannan mutumin.